Ba matsala. Allah na gode maka. Ko yanzu Sumayya ta mutu, ta san cewa ta mutu ta bar masu kewar rashin ta. Allah ya taimake ka, kamar babu lafiya. Babu lafiya? Me faru? Allah ya kwarbe ba wannan yaro barka. An taba ni wannan abu? Ni ba ga sabuwa ba, ni ba ga tsohuwa ba. Allah ya kwace ba wannan yaro albarka wallahi tallahi. Me yake da agola? In sayar da motar, in zuba kudin a cikin rigar fulo, in kama dinke dan kada wani ya ga abin da inda suke, sannan yaro ka je ka kwaso kuɗi ka zo ka kawo musu. Mun zo ne mu jajanta wa juna kuma mu ga taya za mu bullo. Ni ba ka tsohuwa ba? Allah ya kwace ba wannan yaro albarka wallahi tallahi. Me yake da agola? In sayar da motar, in zuba kudin a cikin rigar fulo, in kama dinke dan kada wani ya ga abin da inda suke, sannan yaro ka je ka kwaso kuɗi ka zo ka kawo musu. Mun zo ne mu jajanta wa juna kuma mu ga taya za mu bullo don mu taimaki Sumayya a cikin wannan. Alhamdulillah. Ba matsala. Allah na gode maka. Ko yanzu Sumayya ta mutu, ta san cewa ta mutu ta bar masu kewar rashin ta. Allah ya taimake ka, kamar babu lafiya. Babu lafiya? Me faru? Ba matsala. Allah na gode maka. Ko yanzu Sumayya ta mutu, ta san cewa ta mutu ta bar masu kewar rashin ta. Allah ya taimake ka, kamar babu lafiya. Babu lafiya? Me faru?